ATM Jega kantin sauki kuma na zamani. Shadda tamfa da leshi sun kawo su ba. Na ce miki ina zuwa, gani nan tafi ki dakace ni mana. Yanzu ma fakin ga kwalliya nake yi ba. Ke in ba ke iya jira na don Allah ki kama hanya ki tafi. Tunda ke na ga uzurzunan ki yayi yawa wallahi. Au, dan kar ki jira ni mana. Masifaffiya kawai gani nan tafi. Online business muke yi ko ta ina ku neme mu. Kayan mu masu kyau ne in ka siya baka kyarar mu. Na zuwa ga naga kin ci kwalliya kina ƙoƙarin rufe kofa. Wallahi zan je ne iska ruwa tana bakin titi tana jira na. Ga rana ga kuma kaina yana ciwo. Okay, ina zaki je kenan? Ka san sauran sati da yau bikin Amina. Na Za mu tafi kasuwa mu duba ankon. Kasuwa? Ke da ci gaban da aka samu a duniya baki ma san da shi ba za ki tafi ana rana ki je kasuwa. Kaya kala-kala kuma gasa an dinka na yan birni da sarakun. Dakata, alhamdulillah, da wuri ke nan. Hello? Ya ne? Yawa, order da kai ce daga ATM ne za ka gana ko kai. Okay, to shikenan ba na minti ɗaya ba na fito. Ina kuma za ka? Dakata ina zuwa. Ban gane ba. ATM Jega kantin sauki kuma na zamani. Shadda tamfa da leshi sun kawo su barai ne. Online business muke yi ko ta ina ku neme mu. Ni fa ya shanya ni fa gaskiya ni fa ina son in tafi in cin mata kuma ya ce yana zuwa minti daya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mutanen kasuwa. Ya na ganka da kaya ni A'a, ba gaban ki aka mun waya ba. Kama mun nan. Kai ne? Kama mun nan. Yake ga rubuta nan. Ina? A jiki me ke ga rubuta? ATM Jega kantin sauki Nigeria Limited. Alhamdulillah. Ku shiga cikin sha labari. Wai dan Allah ya yi aure ne ka dauko. Ku shiga cikin sha labari kawai. Kada in ce aure za ka yi ka fara tanadin kayan aure inda ba ka sani. Yaya ka ce mu shigo cikin sha labari. Ni wani labari ne haka na zaɓi wallahi. Yaya? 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 Yaya dakata ne tukuna yaya. Yaya wai kayan aure ne nan ko kayan sallan mu ne? Kake ga an sa nan. Ba ATM je kantin sauki ba. To ba shi kace in karanta ba da kuma na karanta. Ai so nake sai na ga wani nuna miki komai. La umma yaya zai aure. Kayan aure ne wajen Allah. Kin gani? Wallahi kayan aure ya ka haɗa. Kin gani? Yaya, wai ma tsaya dai tukunna. Wannan kayan aure ne ka fara shirin tanadi ko na sallan mu? Yanzu faduwa ta wuri da zama. ATM mai jiga suna sai da kaya ta online business. Kina zaune har cikin gida za a kawo miki kaya duk irin wanda kike so kama daga shadda leshi material atamfa. Ke wannan kayan ma fa da na siyowa ba su kenan suke sayarwa ba. Suna sai da takalmi da dogayen riguna na mata iri daban-daban. Ke haɗin kafin kaya suna sayarwa. In kana ango lokaci ya ƙure telebi ma ɗinki ba kana zuwa ka kira ATM mai jiga su kawo ma kaya inda kake. Kuma kayan su farashi ne mai sauki yanzu kin kama atamfan nan ta naira 10,000. In kika kira ATM mai jiga su kawo miki kaya a naira 8,000 za su kawo miki ita. Yanzu an ci gaba ba ruwanki da turmutsutsu ki je kasuwa ki dawo kanki na ciwo kafar ki na ciwo wancan ya ture ki a'a kina zaune har kan gida ATM mai jiga ba ki gani ba ai za ga wanki aka kawo kin gani dai ga logon su ATM jiga kantin sauki ko Hada sarƙoƙi na gani yaya. babu abin da ba sa siyarwa. Amma yaya in tambaya. Ta online business kawai suke ko suna da branch din da ana iya samun su ko da mutum ba zai iya hawa online ba. Wayanki kawai zaki kirawo suna da shafi a Instagram, suna da shafi a Facebook, suna da shafi a Twitter, suna da shafi a WhatsApp. Da kin shiga shafin su ATM Jega kantin sauki. Wannan kuma ko yaya ya yi irin ankon da nake son mu fitar da shi na bikin Amina. Ba na gaya miki ba. Yanzu idan muka kira su za mu same su. Kina kiransu a waya babu inda ba sa kai kaya a faɗin duniyar nan. Duk girman ƙauye,
duk kankantar shi ba za su kawo miki kaya duk irin kayan da suke so cikin farashi mai sauki. ATM Jega. Yanzu an daina shan wahala zuwa kasuwa. Ai ko yanzu nan yayi bar in kira Hawwa'u. Masifaffiyan nan. Dan tana cin rana tana jira na. Dama wallahi tallahi yaya ni ranan nan tsoron sa nake ji kaina gashi ina ciwo wallahi. Kaga shikenan mun huta. Ina yan mata da samari musamman iyayenmu maza da mata. Kuna so ku siya kaya na ketare ni na gani na faɗa. Gashi ba ku da lokacin zuwa kasuwa. To albashirinku. ATM Jega kantin sauki Nigeria Limited sun zo mana da hanya mafi sauki. Ta online business kana zaune ko kina zaune a cikin gida. Za ka iya cinikinka a ko'ina kake, birni, ƙauye, duk inda kake. Za ki bi shi a shafinsu na Twitter ko Facebook ko Instagram. Duk ta inda kowa bi su, za su kawo muku kaya a cikin sauki. Za su kawo muku kaya duk nisan gari kuma duk nisan ƙauye. Kar ku manta da shafinsu ATM Jega kantin sauki. Kun ga kenan ba sai mun sha wahala ba.